Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'an Allah, jama'an ƙwarai. Yana ce da wani bayani ne. Barkan mai da dare, barkan mai da wannan lokacin. Kwana biyu babu mai cikiyar sarauniyar yaƙi da ƙara aure. Haba mana jama'a. So da fatan kuna lafiya. Kamar kullum dai sunana Zainab Umar 'yar Adamawa. Wannan yarinyan dai da kuke cewa bari na yi shiru. A wato sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure, wannan 'yar Adamawan. Idan na ce yaƙi da maza su ƙara aure, ina nufin mai mata ɗaya. Idan Allah ya sa yana da iko yana da kuma hali ya ƙara aure. Mai mata biyu ma ya ƙara, mai mata uku ma ya ƙara, ya cika te ya zama 4. Ni har kullum ina gaya muku, in dai kuna da hali ka ku sake ku zauna da mata ɗaya fa. In kuna da ƙarfi ka ku sake ku zauna da mata ɗaya fa. Ba naku bane, ba ba kirkin ku bane, ba darajan ku bane, ba mutuncin ku bane. So in kuna da hali kai ku ƙara aure, ka zauna da mata ɗaya. Alaji, kana son ka mori lafiyarka, ka mori arzikinka, ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Alaji, musamman in kai mai kuɗi ne ba talaka iri na ba. Kana da kuɗi, kana son mu san kana da kuɗi, kana son a san ka mori arzikinka, kana so Alhaji gara aure. Ka yi aure sama da 2, je 3, ka tafi layin 4, amma fa idan kana da hali. Saboda shi kansa addini ma auren da ya zo an ce ga mai hali. In ka ga ba za ka ma iya yin auren ba, kuma za ka iya kamewa, so za ka iya zama babu auren ba. In ka ga ba za ka iya ba, ya zama maka dole ka yi. So har kullum ina ƙara tunatar da ku 'yan uwana maza, 'yan uwana yayyena, ƙannaina, jikanina da tabkunne na kwa da kwaso, ina muku tuni dai da idan Allah ya baku iko, don Allah ku ƙara aure. Ku ƙara aure. Har kullun dadina, har kullun ni ba ni da buri da ya wuce in ga ana ƙara aure. A haka ana ƙara wannan, mu ma Allah ya so ya kawo layi markaɗin nan sai a ɗaura da mu ma sai mu je mu zama murfin wani gida ne, ko za mu je a na 3 ne ko na 4, sai wanda Allah ya nufe mu. So ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da wannan lokaci. Kwana biyu abubuwa sun yi yawa, kusan 'yar talakawa ba zama. So amma yanzu mun dawo gadan-gadan, za mu ci gaba da yaƙi insha Allah, gadan-gadan. So matan nan na gida masu cewa ba sa son kishiya waye, duka za mu karanta muku gaskiya. Kishiya rahama ne, kishiya abin so ne, kishiya abin al'amari ne, kishiya kishiya ba ta da aibu. Matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun zauna da kishiyoyinsu lafiya cikin ƙauna da amana. Don haka mu ma da muke ikirari, muke tinkaho, muke cewa muna koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa gaba ɗaya, su mu rungumi halayyansu. Kar ki zo kina mace, kina ke musulma, kin yi waye, kin yi makaranta, kin yi menene, kuma ki ce ba kya son kishiya. Me kishiya ta miki? Bai zama lalle dan gidanku babu kishiya a ce ke ma za ki rayu gidan mijinki babu kishiya ba zai yiwu ba. Saboda zamanin da daban, na yanzu ma daban. So iyayenmu ma sun yi haƙuri, sun zo na da kishiyoyi, bare kuma mu yaran yau ya zama dole. Kullum ina faɗa, na faɗa sai a ce wai me yasa na faɗi haka. But matan nan kamar yadda in muka duba ko a addini ne, yadda aka bamu labarin yadda zamani, tunda yau in kai musulmi ne ka kwana ka tashi, komai na rayuwanka tas, idan ka koma alƙur'ani da hadisai duk an tsara yadda rayuwanka daga farko har ƙarshe duk zaka samu cikin addininka. Saboda haka mun sani mu matan nan auren nan ba haramun bane. Asali ma da mijin ke jiyo yana biye ba gwara miki auren ba, mai ka miki kishiyan cikin gida bai fi miki kwanci hankali ba, 'yar uwata. Amma ke ki nace, ki liƙe, ki ce ba kya son kishi, haka bai kamata ba, ba daidai bane, bai dace ba. Mata ina ba ku shawara, kishiya abin so ne. A ce kullun ke kina na rike da miji,
kullun na Allah kina na rike da miji, me ya faru? Hajiya ko kwana 2 ne zaki huta ki samu kanki ki gyaran jiki, masha Allah miji cikin marmari zai fi ma sanin darajar ki, kimar ki, mutuncin ki, saboda in yaje cin soyayya da za a nuna mishi daban, nan ma in yazo soyayya da zaki nuna mishi daban. Amma ke ne kullun tare da miji, haba Hajiya. Ki samu ki huta, ki ma ki samu kanki mana, ki samu jikinki. Ko kicin din nan ne kwana 2 zaki huta, baki girkin nan ba, kina zaune sai dai a girka a kame ki ci, ki hani an ki tura kwano a wanke. Ko iya wannan ma bai ishe ki ji dadin kina son kishiya ba? Kai kuma kana namiji da halinka da karfinka da kudinka, amma ka zo na da mace daya da karka a banza da wofi. Alaji ka ƙara aure ka ga samfurin soyayya iri-iri. Yau idan kai mata 4 ko sarkin garinku bai isa ya gaya maka sarauta ba, don sai yanda ka ce haka za a yi a gidanka. In ka dawo kuwa wannan na tarbarka ta nan, wancan na tarbarka ta nan. Alaji ai shi ne gata, ka mori kuɗinka ta hanyar ka zuba matan nan 4 reras, kana ganin su suna kallon ka, ana wannan yana dalin wannan tana honi, wannan yana baba sannu. Alaji amma ka zauna da mace ɗaya kai kenan kullum, ha ba kamar dukiyanka ba. Don haka ina ba ku shawara, mazan nan ku ƙara aure, kuma matan nan ina ƙara jan hankalinku. Kishiya sai dai in dama kina da bakin halinki, shi za ki tunanin kishiya ta zo miki da bakin hali, amma zuciyanki ɗaya, ki zauna da kowa, duk wanda ya cuce ki ma kan shi ya cuta. Don a wannan zamanin ka samu wanda zai cutar da kai ma babban arziki ne, ba da a ce kai ne ka cuta, gwara a ce an cuce ka ne su 100. So ina kira, ina jan hankali gare ku mata, kishiya abin so ne, kuma kishiya abin daɗi. Dan Allah dan Annabi ku bari ai ta ƙara auren nan, mu ma mu samu mu shiga daga ciki. Mu samu, amma mazan ku su zo su ta kalle mu mai ta cin kurus, a ina son ki waye, maganan aure kuma ya gagara da sauransu, sai dai ai ta bilayi ana ganin ya ka bai da daɗi ba fa, bai da daɗi sam. In koma Hausa in lafiya bai da daɗi fa. Ku yi haƙuri mu ma mu samu mu shiga daga ciki, ɗan ladanin da kuke samu mu ma mu same shi. Amma a ce an zauna haka sai dai ai ta soyayya a waje, mata nace muku zan tona muku wani sirrin ko, ba a cewa komai, ki dai kawai abin ko shiru ne. Dan haka ba a so a zurfafa. Ni dai ina kira gare ku mata 'yan uwana na gidaje wanda suke zaman su ɗaɗɗaya, inda za ku san wani abin da yake faruwa da mazajen ku, ke da kanki ma zaki ce wa mijinki ya aure, ko zaki nema mishi mata ki ce ya aura. Harkan nan na rayuwa kowa yana buƙatar canji, ba wanda zai so ci baya a rayuwar shi, kowa yana son ya ci gaba ne ko? To menene zaki ce mijinki ba zai ƙara aure ba? Kin fi son ya ta neman mata? Kin fi so ya ta neman mata, ya ta nemi yau shine layin su Khadija, yau shine layin su Aisha, yau shine layin gidan su Zainab, yau shine a gidan su Talatu, gobe a gidan su Maryam. Haba bewar Allah, kina son ki mai da mijinki kaman taure, sai dai ya ta bin mata a waje, shi ba zai aure ya kawo gida ba, kuma hakan an tashi magana ki ce kina son shi ne. To wani so kenan? Wani so ne zai sa bara ki so mijinki abinda Allah da manzansa suka ce yi ba, sai dai abinda Allah da manzansa suka yi hane shi yake so mijinki yi, kuma a hakan ki yi a kirari wai kina son shi. Hajiya ba son mijinki yake yi ba, ni na gaya miki ba kya san shi. In dai kina son mijinki da gaske, to dukkanin abinda Allah da manzansa suka ce a yi shi zaki yi kokarin ki ga mijinki ya aikata. Abinda suka yi hani da shi ki hana mijinki, shine kina son mijinki, shi za mu san tabbas daga sai kina son mijinki. Amma dukkanin abin da addinin shi, al'adan shi suka hane shi, shine ke kuma kike kokarin ki yi. Sannan kuma za ku zo saboda rashin tsoron Allah, kuna tsoron matayenku a gida, amma ba kwa tsoron Allah da ya halicce ku. Matanku ne za su yi muku hisabi? Kun manta da cewa mutuwa ko yanzu ko an jima tana iya zuwa ta ɗauke ka, kuma za ka koma gurin wanda ya halicce ka ne. Abinda kai ba wai za ka dawo ka gyara bane, in ka tafi kenan da iya abinda ka zo da shi. Kuna tsoron matayenku ku je ku yi aure ku kawo gida, amma ba kwa tsoron Allah da ya halicce ku je kuna lalatawa yaran mutane rayuwarsu.
ba abin da yafi bada komai haushi ma wasu sai su samu yarinya su kama ai zan aure ki kaza, yau su ne a garin can, gobe su ne a nan wancan hotel din jibi, kaman matarsa. Wani abun ma matarsa ta gida ba sa yi, amma ya zo ya sa 'yar mutane a gaba ya ta yaudaranta da sunan zai aure ta. Ku ji tsoron Allah maza. Kar saboda wasu mazan yanzu ma idan an yi magana an ce ka tuna zaka haihu, zai ce maka ai ba ni bane, yata ne. Baka san abin zai dame ka ba. Ramakon gayya ta fi ta gayya zafi. Kada ka ji tsoron wani abokin halittanka, ka ji tsoron Allah. Mata ka kai ka aure ta, ka ajiye ta a gida, ba wai ita take auren ka ba. Saboda haka ka ji tsoron Allah. Idan zaka aure 'yar mutane ka aure ta, in ba za ka aure ta ba ka fito ka gaya mata gaskiya, ka ci gaba da zama da matanka ɗaya, ba sai ka je ka nema ba, ba sai ka je ka yaudare 'yar mutane ba. Amma ku zo kuna yi ma yaran mutane ƙarya, ba auren su za ku yi ba, ku kuna tsoron matayen ku, amma ba kwa tsoron Allah da ya halicce ku. A jin kawai matarka ta nuna tana kishi, zan iya kashe wani, zan iya kashe mutum akan ka, waye son ka take yi ko kana yaudaran kanka da son ka take yi, to wannan ba son ka take yi ba. Dan idan son ka take, duk abin da addinin musulunci ya ce a yi shi, za ta taimaka mijinta, ta ba mijinta ƙwarin gwiwa cewa ya yi wannan abin, saboda ai addini kuma Allah ma ya halasta masa yi wannan. Duk kuma abin da Allah da manzansa suka hani mutum, matarka za ta yi ƙoƙarin ta ga ta hane ka, wani abin nan haramun ne, kar ka yi shi. Amma ka ji matanka tana ni zan kashe, zan yi masifa, zan yi bala'i, sai ka ɗauka son ka take yi. Ba so bane babana, kar ka yaudari kanka, ba son ka take yi ba. In son ka take ta taimaka maka kai abu mai kyau, ba ta nuna tana ƙoƙarin yin faɗa da abin da Allah da manzansa suka halasta ba. So ina kira gare ku maza, ku ji tsoron Allah. In kun san ba za ku aure 'ya'yan mutane ba, ina ga ƙarfiya muku, kuna yaudaran yaran mutane. In kun san ba za ku aure su ba, ku yaudare su. Ku zauna da matanku, ba sai kun ci ku ringa neman yarinyan wancan, ku nemi yarinyan wannan, ku yaudari wannan ba. Ku daina, ku zauna da matanku din. Ku kuma mata ku ji tsoron Allah. Kai ku ce wai to karki manta, in kin ki kishiya a nan duniya, a aljanna ma ba ana samun kishiyoyi ma, ba kishiya ba, kishiyoyi ma aljanna akwai su. To menene gudun ki na ai miki kishiya? Kin fi son mijinki kullun ya zama dan akuya? Dan akuya. Saboda menene mata dan akuya ne. Dan akuya ne zai bi waye bi kanuwa. In ta kifta ma har uwarsa zai bi. So kar mijinki ya zama taxi no garage. Kullun ku ba mazajen ku shawara da ka je ka nemi mata a waje. Alhaji ka auro ka kawo gida, in daɗi ne mutu, in wahala ne mai haƙuri. Amma batun ki nuna ke lalle ba ki son kisha, ba za ki zauna da kisha ba, wai duk bai taso, ba san mijinki kike ba. Ina kira gare ku a matsayina na sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kwana biyu ba mu ɗan yi program ba, amma insha Allah yanzu dai komai yayi tadin, za mu ci gaba da yi. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ina addu'an Allah ya sanya ma rayuwar mu baki ɗaya albarka, ya shiryar da mu shirin addinin musulunci. Allah ya ganar da mu hanyar gaskiya, ya kuma shiryar da mu shirin addinin musulunci. Allah ya shiryar da mu shirin addinin musulunci. Allah ya sanya ya ƙara mana tsoronsa cikin zuciyar mu, ya hane mu da aiki da abin da ya hana, ya kuma ba mu ikon aikata abin da ya halasta gare mu. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Magidanta, ina muku fatan alkhairi, farin ciki mai ɗorewa, rayuwa auren ku da iyalin ku. Allah sa mutuwa za ta raba mu, kuma ire-iren mu gauraye wanda ba mu samu shiga daga ciki ba. Mataye na gari Allah ya haɗa mu da mazaje na gari, mazaje na gari Allah ya haɗa su da mataye na gari. In ji wani mai addu'a ya ce Allah ma ya haɗa kowa da mai irin halansa, wanda baya jin tsoro. Wanda bai ji tsoro ba ya ce amin. Ni dai na ce amin. Allah ya haɗa ni da mai irin halina. Amin, amin, amin. Kai ma in ka isa ka ce amin. Allah ya haɗa ka da mai irin halinka. So ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, da fatan Allah Ubangiji ba gagar misali ya yafe mana kurakuran mu, ya yafe mana zunuban mu. Har kullun na saba faɗa, Allah ya ba mu ikon kyautata ma iyayen mu,
iyayenmu musamman ku maza. Allah ubangiji ya baku ikon kyautata ma iyayenmu baki ɗaya, har da mu matan ma gaba ɗaya. Allah ya bamu ikon kyautata ma iyayenmu, Allah ya raba mu da su lafiya. Dukkanin wanda iyayensu suka riga mu gidan gaskiya, muna masu addu'an Allah ubangiji da ya musu rahama, ya yafe musu kurakuransu. Mu kuma da muke tare da namu, Allah ya raba mu da su lafiya, ya bamu ikon kyautata musu. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar kullum, suna na Zainab Umar yar Adama, sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure. Da fatan za mu tashi lafiya. Allah ya tashe mu lafiya.